Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau me za ku ce game da waɗannan jarumai da kuke gani kamar haka? Duk da cewa mun san da cewa akwai tsokaci cika da yawa waɗanda suke ta yawo a yanzu, kuma na san da cewa tabbas za ku so ku ji abin da muke son mu furta a yanzu. Sai dai kafin nan bari mu tallata muku hajar mu. Ga waɗanda suke buƙatar harkar YouTube channel, ma'ana ga waɗanda suke so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora sababbin fina-finai ko komedidika ko kuma waƙoƙi ko kuma wasu abubuwa na labarai. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya kuma mun fara karɓar ayyukanku. Ga dukkanin wanda yake bukata, mace ko namiji, ɗan Najeriya ko ba ɗan Najeriya ba, zai iya ɗaukar wannan namba ya kira mu kai tsaye ko kuma yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ya turo mana da text message. Sannan kuma ba mu tsaya nan ba, ku sani cewa muna karɓar tallalukanku na kowane iri, tun daga kan harkar YouTube channel har izuwa kayan siyar da siyarwa kowane iri. Mutum zai iya mana magana kai tsaye domin ƙulla kyakkyawan kasuwanci. Wayannan jarumai da kuke gani kamar haka, mutane ne waɗanda kowa ya riga ya san su a yanzu, kuma ba komai ne yasa muka ce za mu yi maganganu a kansu ba. Kar ku ji mun ɗauko wannan babban malami mun ce mishi jarumi ku yi tunanin wani abu dangane da hakan. A'a, ko kaɗan ba wai haka muke nufi ba. Shi kansa babban malami ne wanda ya shahara a yanzu, kuma wanda ya sanu a faɗin duniya, wanda kuma ake matuƙar ji da shi. Haka ne yasa muke so za mu yi maganganu a kansa domin ƙara jan hankalin mutane, kuma domin abin da mutane suke ta zargi a kansa. Akwai waɗanda da yawa a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, inda wasu da yawa suke ta cewa tsakanin Nura inuwa da wannan malami suna samun matsala, inda wasu kuma da yawa suke cewa ai ba ma da iya Nura inuwa bane, suna samun matsala da mutane daban-daban. Maganganu suna ta yawo, inda ma wasu suke cewa suna samun matsala da Adam Zango. Kai ba dai kallon maganganun da ba sa yawo a social media. Haka ne yasa muke so mu warware muku zare da abawa, kuma muke so mu faɗa muku ainihin gundarin abin da yake haɗa wannan abu, kuma muke so mu tabbatar muku da wani abu, kuma a yanzu muke so mu gaya muku mai gaskiya da kuma mara gaskiya. Abin da mutane ba sani ba anan shine, idan jarumi ya yi abu guda ɗaya a cikin fim, musamman ma idan jarumi yi zagi ko ya zagi ko ya faɗi wata bakar magana, to wasu da yawa sukan ɗauki cewa ai wannan babbar magana da ya faɗa, musamman ma idan magana ta danganci ɓangaren addini, to sai ku ji suna cewa, sai ka ji wasu suna ɗaukar magana cewa ai wannan magana da malam wane yake, domin malam wane ya taɓa magana a kansu. Ko kuma idan malami yi magana akan yan fim, ko malami yi magana akan wasu ɓata gari, sai su ce ai wannan magana da jarumi wane yake, ko kuma da mawaƙi wane yake, ko kuma da jaruma wance yake. Haka dai maganganun suke ta yawo. Haka zalika su kansu a cikin jarumai, idan jarumi yi wani abu sai a ce ai wannan jarumi da wance yake ko kuma da wane yake. Haka su kansu a cikin mawaka. Wa'innan maganganu suna ta yawo, wanda kuma maganganun ba su da kai, ba su da gindi, wanda kuma bai kamata a ce idan har baka da kwamfamin akan magana ba ka dinga ya gadda da ita ba. Ya kamata a ce ka fara yin kwamfamin, ma'ana ka bi diddigi domin ka tabbatar da abin da yake faruwa, musamman ma dangane da malaman addini da kuma jaruman Kannywood. Ku sani cewa akwai kyakkyawar alaka tsakanin jaruman Kannywood da kuma malaman addinin musulunci.